nasiha zan muku babba. Ya mata na nasiha zan muku babba. Riko ni da babbar gidan zan soma, wannan kanwa ce gare ki kirki girma, ke kuma kira na gare ki yaki karama. Don Allah gari ya zama kirai na babba. Ina yi bari na bari ce ba aibu ba, kuma ku haɗe kawunan ku kar ku yi gaba. Inda wani aiki sai ki sa a taba mai wuya ba, don ita yar hutu ce ba ta san wahala ba. Dama ba nasiha ba za ka yi gare ni, kushe da cin mutunci ya sa ka kira ni. So aiko tun ba ka da komai ka aure ni, don haka wuyar ka ba irin wacce ban sha ba. Na kunta yar wahala ce ni mara komai, wahalar huda da sassabe hada maimai. Na sha a gidanka yanzu don kayi komai, za ka wulakanta ni ba kai tunani ba. Dan na faɗi wannan zaki min kabodin baki, to na fahimce kike kan baki da kirki. To ki bar man gida ana ashi ya fi sauki, ko ki hadu da wulakancin da baki taɓa gani ba. Dama ni ba na san zaman kishiya, tunda a gidanmu ni kaɗai ce babu ƙarya. Babana ya haife ni ba ni da yaya, don haka ma anan ba zan zaman kishiya ba wallahi. In za ta zauna so ni ba zan zauna ba, in kwa kana so na zauna sai dai ta yi gaba. Dan ni ba zan zauna da yar talaka ba, baraka auro daidai da ni ba wannan ba. Kina so na auro daidai da ke ne, ko kwa kina so ki ce ƙwarya ta bi ƙwarya ne. Ni ma ina son kuwa ai daidai da ke ne, don kuwa ina da kuɗi na don farasa ba. Ci mun mutunci, manta ubangijinku ne mai karamci. Dan na kasance a yanayi na talauci, Allahn da ya ba ku nima bai mance na ba. Mu ma roƙansa muka yi kiro kai ya baki, ya baki ko ya hana ki. Ikonsa ne wannan ba a ce masa yaƙi, kuma ba lallai ya baki irin namu ba.
jaza'u bi gairu hisaba. Ita baiwa ta Allah tana da yawa ba, in ya bada kuɗi gare ku wannan fa, ko za ku fassara mini abin da na ce fa. Wannan baiwa tawa ba ta ku bace ba. Ya mata na nasiha zan muku ba. Ya mata na nasiha zan muku ba. Cicib ne shanawa a Abuja.